Ok, so assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a darasi na biyu dangane da Termux, wato darasinmu na 2024. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka fara amfani da Termux ɗinka. So kai tsaye misali ga Termux ɗinmu mun je mun ɗauko ta a cikin website ɗinmu na duniyarmu.com.ng kamar yadda na yi muku bayani a bidiyonmu na baya, kana zuwa za ka ɗauko ta nan. So a yanzu za mu yi bayani ne akan Termux ɗinmu wadda muke amfani da ita kamar haka. So bayan ka gama komai za ta buɗe maka shi kamar yadda kake gani haka. Okay? So bayan ta buɗe maka dashboard kamar yadda kake gani haka, abin da za ka yi, za ka rubuta clear. Menene clear? So clear wani ko da yake yawanci ma mutane sun san me ake ce ma clear, ai ba sai nayi muku wani bayani ba. Alama ce ta cewa a goge ta yaren Turanci. A goge komai, ma'ana a share datti ko a share wani abu kawai duka za a iya ce mai clear. So ina dannawa sai in danna enter wannan enter. So muna sa clear haka, sai mu danna enter, ta dawo fresh haka. So abu na farko da zan fara yi shine zan fara faɗin kai waye, ta yaya za ka gane kai waye ma baki ɗaya a cikin wato wannan abun ɗin kenan. Ya za ka iya gane kai waye misali, kai waye a cikin user, kamar misali haka, who am I? So abin da za ka samu za ka rubuta kenan, yadda za ka gane who waye kenan. Amma in ka tashi sa sai ka sa ba space, who am I? Okay, so kana danna za su gaya maka kai waye, a ina kake, ga abun ɗinka nan guraren ID ɗinka nan. So yanzu ban je na saita komai bane ba. Sannan idan kana so ka gane ya zan ce, kana so ka samu list directory na abubuwa da dama, misali list of file da dai sauransu. So za mu fara da za ka rubuta ls, sai ka sa space, sai ka sa dash a, sai ka sa space, sai ka sa dash, sai ka sa l. So a yanzu ba mu da wani abun nan, amma dai gaba ɗaya ga abubuwan da suke kan wayan nan ta ba mu total abun nan da ke ciki kenan. Kai wayan ɗan aro ɗin ma ne ke. Okay, ashe ga yana. So shi nan gurare, wannan shi ake ce ma list directory. So wannan kenan list directory. So idan kuma muna so mu yi listing ɗin files haka, so abin da za mu iya sa ls, sai mu rubuta sunan abu haka, misali kamar music haka. Okay, music, haka shi ake sa music ɗin nan. So misali kamar haka, za mu iya amfani da shi domin list directory. Idan aka ce list directory ana nufin shiga guri direct kawai, ta yi maka list ɗin gurin da kake ce direct. Misali yanzu akwai abin da na manta da yake so ya kamata in fara gaya muku. Shi kanshi me ls ɗin nan. Ls ana nufin kamar yana ɗaya daga cikin, zan iya ce muku shi ma yana list ne wanda zai baka damar da za ka yi shiga duk inda kake so, ko kuma ka ga duk wanda kake so ka gani. ls kusan in ce mai list all the files and directory duka ya haɗa. So za a iya kiran shi haka. So abin da za mu yi ci kenan, ya ƙunshi hidden files da menene da komi duk za ka iya gani ta ciki. Duk za ka iya yi ta hanyar ls command. So okay, shi ne ls domin baka damar ganin abun nan. Misali ya zan ƙirƙiri number, misali zan ƙirƙiri folder, zan rubuta yadda ake kiran folder, ka rubuta mkdir haka, sai ka sa sunan folder. Misali mu ɗauki na sa sunan folder hacking haka, sai in danna ls. So muna danna ls, kun ga ls ɗin da muka danna ita ce ta nuna mana shi. Ta yi mana list ɗin files ɗin, da kuma abun ɗin mu kenan. Files da kuma wasu abubuwan kenan wanda idan muka so za mu iya shige su a ciki. Misali yanzu na aje file a ciki, zan iya shiga shi ta cikin wannan hanyar. Kun ga ta yi min directory ɗin wato wannan kenan. So yanzu misali zan iya sa ls, sai mu sa hacking ɗin nan da kuke gani kamar haka. So ina haka ta shiga, kun ga ina dai yalai inda nake. ls hacking ta kawo ni folder. So za ka iya directory, misali da na ce directory a baya, za ka iya kana wani gurin sai ka rubuta cd kaza ɗin a gaba. Kun gane?
So yanda abin yake nan. So wannan ɗan aro ɗin yana yawan yawo. Okay. So yanda wannan ɗaya yake nan, redirectoring ɗin shi kenan. In aka ce lit redirectory ma'ana yayi direct da kai guri kaza kawai kai tsaye ko a ina kake. So shine ma'anar shi. Shi kuma clear ya kasance kamar clear script ne baki ɗaya. Okay. So sai abu na biyu me ake ce ma akwai command ɗin da za mu yi amfani da shi amma za mu yi muku command ɗin nan sai mun daɗe muna yin course a bidiyo a kansu. Saboda akwai abubuwan da ya kamata duk ku sani a command. Me ake ce ma CD baki ɗaya? So na san CD ɗin nan ita ma za ta ɗan ba ku wahala wani yawanci saboda za ku ga ba ku gane me ake ce mai ku ana rubuta CD. So idan ka ga an rubuta CD ana nufin move back redirectory kenan. In directories. Kun gane? So shi za ku iya amfani da shi ne wurin moving daga wannan folder zuwa wannan folder. Kun gane? Za mu iya move back forwarding, za mu iya move forwarding. Kun gane? Za mu iya move forwarding. So duk za mu iya yin haka. Ma'ana mu yi gaba mu yi baya. Idan da a ce zan rubuta CD ɗin nan sai in rubuta hacking. So zan shiga cikin folder hacking ne kai tsaye. Kun ga nan ta bani a gefe ina cikin folder hacking. Kun gani ga ta nan a gefe. Bari mu ƙara abun nan ɗin ku. Gani kun gan shi ga nan. So idan kuma ina so in yi redirected in fito ga baki ɗaya list abun nan kenan move forward back forward kenan. So bari in danna kana danna kawai space za ka yi ƙara da dot ɗin nan kana danna kawai mun dawo cikin baya baki ɗaya. So yanda wannan yake kenan sai abin da ake kira da tsaya mu ga. Okay. Abin da ake kira da mun yi LS, mun yi CD sai abin da muke kira da mun yi amfani da KD, MKdir. So sai abin da muke kira da okay, PWD shi ma akwai ya. So waɗannan ƴan ƙananun command nake muku bayani akan su kafin mu zo manyan. Akwai shi kanshi LS ɗin da kuke gani. Akwai command ɗin da akwai yanda in ka haɗa shi zai kai ka wani gurin ko zai ma wani abu. So PWD idan ka ce PWD kusan in ce kana buƙatar ka san cewa kai a ina kake kenan. Ma'ana knowing which where you have been. Ka gane? So where files have been za ka iya cewa ina file ɗinka ya kasance ko kuma kai a ina kake ciki. Duk za ka iya ɗaukar haka. Domin sanin dai ina kake ciki. So shine PWD. Yanda za mu danna yanzu za ku ga ina cikin folder data/com.termux_file.home. Kun gani? So yanda zan shiga CD sai in rubuta hacking kai tsaye na shiga cikin folder hacking. So zan sa PWD. So kun ga na dawo ga anan folder ta shiga gaba ga folder hacking ɗin nan kai tsaye ta ma ta fito. Kun gani? Ga ta nan ma'ana ina cikin ta kenan domin sanin inda kake kenan. In ka tashi kawai kai tsaye za ka iya dawowa baya direct domin ka san ya kake ciki. So idan kana son ka dawo baya baki ɗaya kawai CD za ka rubuta. Shine ka dawo baya ga baki ɗaya. Kun gani? So yanda abin yake nan. Okay. So waɗannan ƴan ƙananun command ne muka yi muku bayani. Akwai command da za mu yi amfani da su waɗanda irin su nano waye da sauransu dai ga baki ɗaya MV da su PKG da RM/RFP. So akwai su dai da yawa da na saita abubuwa da goge abu. Okay. So duka shi wannan anan za mu dakata da ku shi ma sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. Ban san in cika muku abin ne, na fi son a step by step in riƙa bin ku domin ku fahimci yanda bidiyon yake. Okay. So yanda abin yake kenan duka anan za mu dakata da ku sai da mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Na gode.